Har yanzu dai muna nan akan matsalolin maza waɗanda suke da matsala abin da ya shafi ƙarancin alƙalamin. Wannan fa'ida da za mu ba ku akan waɗanda suke da ƙarancin gaba ya kasance ɗan ƙanƙane ne za ka gan shi. Wanda a bidiyon baya mun ce za ku yanayin masana sun tabbatar da alƙalamin ɗa namiji ana samun shi daga inci 13 zuwa 14 ko kada dai yayi ƙasa da 13, waɗanda ga cikakken namiji mai tsayi mawadaci akan same shi har zuwa 17. To wannan kuma ga dogayen mutane su aka fi samun wannan. So amma duk garjartar ka dai kar kai ƙasa da 13, kar kai ƙasa da 13 domin mafi aksari farjin mata yakan kai zurfin 15 ko kuma shi ma zuwa 16. Mafi ƙaranci kuma ana samun ta daga 8 kamar mace mai ƙiba kenan. So wannan nake so ƙarƙashin haka in ba da fa'ida ga waɗanda alƙalaminsu ya yi ƙaranta, ba shi da kauri sannan kuma ga shi ɗan ƙarami kamar na jariri, ga mutum iya mutum amma ta ƙasa yaro ne shi. To ga wannan fa'idojin da za ka yi ƙoƙari ka haɗa su domin samun girman gaba. So na farko za ka samu cassava kenan, doya ta Hausa da ake kiranta doya da muka santa. Sannan za a samu waken suya, doya da ake yin alabo dai da ita. Sannan rogo kai har abin nan ana kiranta da rogo. Idan ka samu wannan rogo da ake yin alabo, sannan za ku samu waken suya, sannan za ku samu hulba kanta, sannan kuma za ku haɗa shi da abin nan gero da muka sani da wanda iyaye na da suke amfani. Idan an samu waɗannan kawai za a kimanta su ne daidai misali. Idan aka kimanta su ma'aunansu sai a niƙe maka su, alhaji a dinga yi maka kunu ko kana sha su kaman farau-farau, a ɗan sa nono haka kana shan shi da safe da yamma, za ka ga yanda gabanka muddin ba sanyi ba ne ya cinye ka. Idan kuma sanyi ne ya tattoshe hanyoyin jijiyoyi, to za ka iya ɗaukan nambar mu kai tsaye domin ƙarin bayani insha Allahu, kuma za mu baka shawara akan abin da ya dace. Ku ci gaba da following ɗin wannan account na Dr. Mai Godiya ko kuma a YouTube Mai Godiya TV. Jama'a assalamu alaikum warahmatullah.